Domin ajiyar tsaba yadda ya dace dole a fara busar da ita. Busar da tsaba kafin ajiya yana kare rima wanda zai iya haifar da guba da kuma fufuna. Ciwon bori da fufuna abubuwa ne masu hadari da zasu iya jawo maka rashin lafiya ko ma mutuwa. Idan ka busar da tsabarka sosai kafin ajiya, zaka sami ingantacciyar tsaba domin iri, siyarwa ko ci. Zaka iya busar da tsabarka ta hanyoyi da yawa. Ɗaya daga cikin hanyoyin su ne yin amfani da na'urar busar da amfanin gona mai aiki da hasken rana. Hanya mafi inganci da zaka gane ko tsabarka ta bushe sosai ita ce ta hanyar amfani da na'urar ma'aunin danshi. Wannan hoto mai motsi yana nuna yadda ake amfani da ma'aunin danshi na PHL sabu mai saukin farashi domin gwajin danshin tsabar amfani kafin ajiya. Wannan ma'aunin gwajin danshi na PHL yana da jiki da kuma karfe mai tsini da ake iya cire shi. Karfen da yake sansano danshin yana hade da jikin na'urar da kuma wani dan karamin tarho. Wannan karfen yana da saukin sauyawa kuma za a iya sauya tsakanin na'urorin hannun. A jikin abun akwai maballai guda uku. Suke sarrafa na'urar da kuma gilashin LCD da yake nuna sakamako. Jan maballi na hagu da shi ake kunna na'urar. Maballi mai rawaya na tsakiya shi ke canza irin tsabar da ake son aunawa. Bakin maballi na dama da shi ake kashe ita na'urar ta PHL. Shi gilashin LCD yana nuna bayanai guda hudu. Daga can sama bangaren hagu yana nuna zafi ko sanyi ta ma'aunar Celsius na tsabar. Bangaren dama daga sama yana nuna raba. Bangaren hagu daga sama yana nuna danshin ita tsabar. Ma, cha, wa da ba yana nufin yawan danshin nauyin tsabar. Bangaren dama daga ƙasa yana nuna irin tsabar da ka zaba zaka auna. Waɗannan su ne ire-iren tsabobin da suke a cikin na'urar gwajin danshi ta PHL. Masara mai rawaya ita ce mai alamar corn white. Waken suya shine mai alamar soybean. Samfarerar shinkafa ita ce mai alamar rice R. Dawa ita ce mai alamar sorghum. Alkama mai tauri ita ce mai alamar wheat H. Alkama mai laushi ita ce mai alamar wheat S. Wake shi ne mai alamar chickpea. Akwai buƙatar tsaba ta zauna a buhun ajiya aƙalla awa biyu domin samun ingantaccen awo. Idan tsabar ta dade sosai a buhun, zaka iya saka ma'aunin danshi cikin buhun tsabar. Ka tabbatar ya shiga sosai, kamar tsakiyar buhun ko kusa. Baka buƙatar babbar kofa da zaka saka na'urar gwajin danshin ta PHL. Zaka iya samun kofa kusa da inda aka dinke buhun sai ka nitsa shi a ciki. Idan har ka sa, sai ka jira aƙalla minti biyar kafin ɗaukar sakamako. Zaka iya saka na'urar kafin ka kunna domin tattalin batirin. Kafin ka auna danshin tsabarka, akwai buƙatar ka zaɓi irin tsabar da ta dace ta hanyar duba duk alamomin tsabobin. Bayan ka auna danshin, ka tabbatar ka dinke ko ka toshe dukkanin kofofin da ka yi wa buhun ajiyar. Tsabar da aka busar da ita a tamfol, sai aka tattara ta, sannan aka rufe ta ta kwana. Ita ma za a iya auna ta washe gari kafin a baza kwayar. Haka kuma za a iya yi wa duk ragowar tarin tsabar. Shi wannan sandan na'urar za a iya saka shi har zuwa ƙasan wannan tarin. Shi tarin ya kasance kamar rabin mita zurfinsa. Idan ka gama awonka da na'urar, sai ka kare saman karfen na'urar ta hanyar rufe ta da tsumma ko yar jakan leda domin ba ta kariya. Wannan zai hana danshi ko ƙasa shigarta domin a dade ana amfani da ita. Ga adadin danshi mafi yawa da aka amince da shi na kowane hatsi kafin a ajiye shi. Masara ta kasance tana da danshi ƙasa da kaso 12 cikin 100 kafin a ajiye ta ta dade. Waken suya ya kasance yana da ƙasa da kaso 10 zuwa 11 a cikin kashi 100 na danshi kafin a ajiye shi. Wake ya kasance yana da ƙasa da kaso 12 cikin 100 na danshi kafin a yi masa ajiya na ɗan gajeren lokaci. Sannan kaso 9 na cikin 100 na danshi kafin a yi masa ajiya na wani ɗan lokaci mai tsawo. Samfarerar shinkafa ta kasance tana da ƙasa da kaso 11 zuwa kaso 12 a cikin 100 na danshi. Sannan dawa ta zama tana da ƙasa da kaso 13 a cikin 100 kafin ajiya. Idan kana da sha'awar ƙarin horo akan busar da tsaba, sai ka duba hoto mai motsi na sabu akan gini da kuma amfani da na'urar busar da tsaba mai amfani da hasken rana. Idan har ka auna danshin tsabarka yadda ya kamata kafin ajiya, zaka sami ingantaccen tsaba domin iri, sayarwa ko ci. Wannan dabarar za ta rage asarar tsaba sannan ta ƙara maka riba lokacin siyarwa.